A wannan bidiyon za mu yi magana game da yadda ake KYC na Atoshi Level 1 da Level 2. Za mu yi magana game da yadda ake samun Gmail guda 5 wanda za ka saka a security cycle. Za kuma mu yi magana game da yadda ake selfie. Za kuma mu yi magana akan criterion su na ƙarshen nan da suka sa. Idan ba ka yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ka yi subscribing, ka kuma danna mana liking, ka yi share domin 'yan uwa su amfana. Kamar yadda muka sani, Atoshi project ne mai potential, project ne mai kyau. Akwai coins ɗinsu a cikin wallet wanda ake trading ɗinsa mai suna Atos. Idan muka buɗe Bitget wallet, za mu yi sacin sunan coins ɗinsu mai suna Atos. To kamar yadda kuke gani ga coins ɗinsu mai suna Atos, ga farashinsa 0.449. So idan muka dawo cikin application ɗinmu, za mu dawo a nan sama. Idan muka taɓa zai buɗe mana nan ga KYC status. So idan mun taɓa KYC status zai kai mu gaba ga gurin da za mu saka profile picture da kuma security cycle. Kamar yadda kuke gani ni har na saka picture guda ɗaya amma dai zan canja. Nan kuma za a saka a security cycle. To menene security cycle? Gmail za ka samu na mutane mutum 5 wanda suke mining ɗin Atoshi, za ka saka a gurin. So a ina za mu samu Gmail ɗin? Ku duba description na bidiyon, akwai link na channel ɗinmu na Telegram. Idan ka taɓa zai kai ka Telegram ɗinmu, za ka samu Gmail guda 5 wanda za ka ɗauko ka zo ka saka a wannan security cycle ɗin. Idan ka taɓa in ya buɗe haka, za ka taɓa add. Idan ka ɗauko Gmail ɗin da ka je kai kwafi, za ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan. Idan ka yi pasting ɗinsa sai ka danna search, zai yi approve. So da haka za ka ringa ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya kana sakawa. In ya kai guda 5 sai ka dawo baya, za ka ga sun sa maka past, ka wuce gurin. Idan muka sako ƙasa ga gurin da aka sa mana ID verification, abin da za mu yi a gurin shine za mu yi tikin wannan. Idan muka yi tikin nasu zai shigo da mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani a nan ga ƙasar mu Najeriya. Nan za ka saka full name ɗinka, sunanka da sunan mahaifi kamar yadda yake jikin national ID card ɗinka. So nan za ka saka NIN number na jikin ID card ɗinka. Date of birth za ka saka shekarun haihuwanka kamar yadda yake a jikin national ID card ɗinka. Bayan ka gama saka wayannan za ka sako ƙasa. Wannan gurin da aka saka step 1, take a photo of the front of your passport or ID card. So za ka ɗauki foton ID card ɗinka ta gaba. Idan kai snapping nashi da camera ka bari nuna muku misali, haka za ka ɗauki foton ID card ɗinka. Kun ga wannan gaban ne nan. Idan ka ɗauke shi za ka saka a gurin. So bayan ka yi wannan, za ka ƙara ɗaukan ID card ɗinka bayan ID card ɗin kamar haka. Shikenan, nan ma ka gama. So ga yadda aka saka step 3. So abin da suke nufi da step 3 shine wannan. Ga inda sunanka yake, ga gunda shekarun haihuwarka suke, ga gunda sunan project ɗin da za ka saka a Atoshi. So bayan ka rubuta kamar haka, idan ka yi submitting shikenan. Wannan ma ka gama da shi. To za ka sako nan inda aka saka step 4. Wannan step 4 shi ma yadda za ka yi shi shine, idan ya buɗe maka,
To ga foton da suke buƙatan ka sa a gurin kamar haka. Za ka riƙe ID card ɗinka da hannu ɗaya, ka riƙe paper da hannu ɗaya, kamar yadda kuka gani wannan paper. Wannan wanda ka rubuta, to shi za ka ƙara riƙewa da hannunka ɗaya a nan, za ka riƙe kuma ID card ɗinka da hannu ɗaya, sai wani abokinka ya ɗauke ka da kyamararka ta bayan waya. Ko kuma ka haɗa su a hannu ɗaya ka riƙe, amma ana son kowanne ya fito, kar wani ya rufe wani. Sai ka yi selfie da ɗaya hannun in zai yiwu, amma abin da ya fi sauƙi dai shine ka ba wani abokinka ya ɗauke ka domin ya fita, so ake ya fita tartar. So bayan ka gama wannan, idan ka yi uploaded shikenan, za ka zo submitted now. Shikenan bayan ka yi submitted, sai nan gurin inda suka kawo wannan sabuwar criteria, ina ganin bata wuce kwana 3 ba a yanda nake tunani. So abin da suke nufi, kana da zaɓi guda biyu a nan. Option A, za ka yi daily check-in na kwana 30 a jere baka tsallake ko kwana ɗaya ba. So idan ka cika kwana 30 shikenan ka cika wannan criteria ɗin. Option B, zaɓi na biyu shine za ka yi inviting mutum 10 sababbi su buɗe Atoshi da referral link ɗinka. Ina ganin dai shi wannan daily check-in ɗin na kwana 10 kamar zai fi sauƙi. So idan ka cika ɗaya daga cikin wannan ƙa'idojin, biometric verification ɗin nan, ka cika shi kenan. So wannan shine yanda ake KYC na Atoshi level 1 da level 2. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi mana subscribing, ka danna liking, ka kuma yi sharing wannan bidiyo saboda sauran 'yan uwa su ci gaba da gani suna amfana da shi. Na gode.